coronavirus. Wai kai, wai ya labarin Najeriya ne kam? Najeriya yanzu fa abu ya yi zafi fa. Ka bari kawai. Wai kai ka san yanzu nawa muke da su kwa Najeriya kwa? Yanzu fa 200 da wani abu ba. Kai malam bai kai ba malam. Ya zaka ce bai kai ba gashi kai baka duba kuma. Abuja ma mutane ke baka duba mai kenan. Aka duba na Abuja kuma. Okay to shikenan. Kaga a Kaduna muna da wajen kusan 5. Ka gane Abuja muna da 58. 50 ne ma. Lagos can ne masu ke da su da yawa. Ga wannan inu aka ce fa. Okay kai baka da ma labari kenan. Kuma aka ce a labarai. Aina? A labarai. Wani gari? A'a. Wani gari? A kai ka duba. An je baka duba ga nan BBC ne ke duba ka san dai gaskiya suke ga. Ni ba na kallon BBC gaskiya suke ga. Kai lalle za a ji jiki a garin nan. Kai da Ali ya kai ne. Wallahi baka san ana yawo bane. Wannan coronavirus za mu tsaya ne coronavirus din ta kashe mu ba mu da al'ummar Najeriya bane ana za a ware tallafi an ba da wani tallafin ne kun ga wani tallafin ya iso ne to ni sai na fita na je na nemi abinci na ba wani yanda duk abin da zai faru dai faru mu coronavirus din ta kashe mu.